ya tare da kai ko wallahi ya tare ni Ahmed di ba gani Inna lillahi. ya tare ni Ahmed auren nan na sura kwana Wallahi gobe da asa lalle. Salamu alaikum. Mala Aliyu da Allah minti guda. to ba matsala Mala Ahmed lahi hakan ga halan. Mala Aliyu na ka son ciyaron halan. wallahi ban san shi ba ka san mu ba mu da girman kai nan ɗaya ni gane zaune ka ga mun shako da shi To wallahi dai kai hattala da akwai masu kwashe balance. kai dai wallahi girman kai ni haka son ka sami ta Allah ba ta ka ba ka rawa ga taro wallahi ta Allah ba ta ka ina hakin banza ai cikin balas Shi wancan halan yana ne ka waɗi ma. kai kyale dan iska do Allah ni dai bari mu wuce to yayi ba matsala to ai cikin balas kaura kai cikin wayo balas dina wayo balas dina wayo Ahmed wallahi da gaskiyarka ya tare da kai ko wallahi ya tare ni Ahmed di ba gani Inna lillahi. ya tare ni Ahmed auren nan na sura kwana Wallahi gobe da asa lalle. a bai da ɗaya da ci wayo To sai dai ni baka shawara. Yanzu ga abin da ya faru da kai. Yanzu balas a abu wasa.